Masoyana barka da warhaka. Na yi kwana biyu ban yi posting video ba. Tunda na yi posting cewa zan yi wuff da baban ƙawata. Shi kenan ba, ban ƙara posting ba ko babu lokaci ne. So wuff part 2 ya kusa fitowa. Za ku ji mamaki nan ba da daɗewa. Ku dinga biyo ni masoyata. Ku dinga ban nishaɗi ni kuma zan dinga tura abin da ya kamata. So abin da na zo da shi shine daga yau zan yi wuff da ƙawan babana. Alhamdulillah, wata daga cikin friends ɗina ta yi wuff da ƙawan babanta. Kuma sun zauna lafiya. Tsoho sai reraya ta yake yi. Tsoho sai ji da ita yake yi. Kai auren tsoho akwai daɗi. Auren tsoho akwai daɗi. Ina yin ku sosai sosai ba sosai.